shehi sha matsayi mula yana tuba da kai na zo farko ka yi mani karko idan kana leko mula yaban kaiwa fito yi wane ni wai in san ka babana fito yi na yi yabotin ana ta zagina gashi yanzu yaban ya zamo abincina shi nake yi haran zuwa makwancina ya muradi begen kana yi min daɗi in na yi shi a nan take sai in yi kauɗi kai nake kallo baba sha kallo sun yi mana hulu a yanzu mun bullo wai ni ake cewa ba na san ka maulana karar suna kawo a gaban kasar kina karbi baitin nan naka ne masoyina zaki dan yaya da rabi'un kaɗan gata gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za da yi wa kowa ba ya mai gida amadiyar wadatuwa san ka nake ba za da yi wa kowa ba mai gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za da yi wa kowa ba da zuci na kuka begenka nake a cikin ka za ka ban mafaka ina da kai bayan kashe hiwa zan dauka a bar bakin girmawa ya zo shi ba kai ne ba gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba shehi ne mai agawa sa arzikin hadara mai gyara komai ne a cikinsa na tazara abul muradi ya shugaba mai kyan sura ka kira ni komai ni na sanye ban canza ba mai gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba shugaba na dan ali sirrin rabba kai na gani a sufashe batin yau ba ni ya kai na tsaya ban yi mata muka ba hakul hakikata amadi ne ban goye ba mai gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba da san ka ne ado ya ba zan ga dara ba ni naka ne a san ka rika mini na duba kokar wulaya daga kai ba ayyi mata muka ba almar'u man ahabba banki na gado ba na tuba ya zana yi hadara ce take ta tsara karatu tilas idan na yi hadda zan bidar na yi satu amadi ne shi na gani ake ta rubutu akan ka ba babin da shi yi ba ce min ba gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba wallahi ni san shehi ne yake caza ni a zuciyata na ji ahmadu yana kare ni kai na rika amadi gani kare rike ni ba abun da bai zo su fada ismi ba gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba ban taba jin rayuwa tana da zafi ba sai kai rashin mahaifa da uwa ne da uba da rashin jagora wanda zai azaka a turba biye ya kai wannan amsar ta bata canza ba na tuba alhamdulillah ni dai ina da mai duba ni inda karkace maulaye ne yake saita ni zan yi alfahari amadi ne yake ta dagari kaso mai sanka na san bai zamo laifi ba gida amadiyar wadatuwa san ka nake san da ba za na yi wa kowa ba ladabi a
gabanka ne zan cire hula kai kan tsaya min da wucewa mai yin maula shi salisi dan babba godiya madalla dan al'ali kofar gidansa nake duba na tuba soyayya ce ta sani bege soyayya ce bari yin waige ba naira ba dola ba euro ba pounds ba dan mulki ba dan sarauta ba dan nasaba ba ko shura ba dan izza ba dan fariya ba dan duniya abin duniya in dan duniya ne ba zan fara ko na fara ba zai dore ba ni dai burina soyayya ce kullum suturata soyayya ce a cikin ruhina akwai kama soyi a cikin maganata akwai kama soyi suna kushe ni akan kama soyi suna zagina akan kama soyi fituwa ti baba ga aikina fituwa ti baba ga baitina ina kishinka ina kaunarka ga zakinka ga dangata da huta a cikin yabon alimin uzuri na kude mai rauni yake ta famar shi Rabi'u Umar mai yabo ne yake albishiri dangata ne yaran zakin fito hatu baba